So kafin account ɗinka ya zama active, kafin reward ɗinka ya fara hawa saman dashboard ɗinka, sannan kafin referral reward ɗinka ka fara ganin sa a saman balance ɗinka, dole sai kai wannan abubuwan da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, a cikin wannan application na Black Booster wanda muke yanzu. So ga wanda ba su yi subscribe ba a wannan channel ɗin namu, su yi subscribe, sannan su yi like, su yi share na wannan bidiyon domin zai taimaka. Da kuma wanda ba sa cikin group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram, su duba a description na wannan bidiyon, zan ajiye link ɗin su duka, su je ku je ku yi joining domin samun update makamantan irin wannan. Mu je ga cikin bidiyon. So bayan ka bude cikin interface application ɗinka na Black Booster, so abubuwan da zaka fara yi shine ga guri nan da kuka gani alamar profile, zaka taba shi. Bayan ka taba shi, ga guri nan da kuke gani alaman mai profile nan, kuna gani shi ma zaka taba shi. To duk wani information da ya kamata da kuka gani a nan zaka cike su. Kun gani nan daga gender, ga age, ga nickname da su waye. So bayan ka gama sai ka zo nan inda aka sa account na kasan nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, ga nan zaka sa email, nan kuma nan zaka sa Gmail, nan zaka sa email. Wannan abubuwan su ya kamata ka yi. Kun gane waɗannan? Bayan ka cike su, ka sa hotonka da komai, profile ɗinka ka yi setting sa a nan. So sai ka zo na ƙasan nan, kuna fahimta ko? Sai ka taɓa shi, sai ka zo a nan ka saka email, ka saka Gmail. A nan kuma na ƙasan ka sa email. Shi ne abin da ya kamata ka yi. Wannan in ka gama, to ka zo account ɗinka ya zama active. Nan ne duk aikin da kai za su biya ka, sannan duk referral ɗin da ka gayyato za su sama reward ɗinka a saman dashboard ɗinka kamar yadda kuke gani a nan kenan. So akwai wanda suke tambaya na cewa me yasa in sun yi inviting ba a samu su reward ɗin. To gaskiya haka ne, ba ku samu kuka yi wannan abubuwan ba, sannan kuma wanda kuka gayyata ba su yi wannan abubuwan ba. Ya zama dole ne wanda ka gayyata sai ya yi wannan abubuwan, ya je profile ɗin ya saka fotonsa, ya saka nickname, ya saka date of birth da komai, sannan sai zo gurin account ya saka Gmail ɗinsa, sai ya saka email. Gmail ɗin in ka saka Gmail ɗin a wannan gurin, in ka gana ma za ka iya saka wani Gmail kuma a wannan gurin, amma ka tabbata duka wannan Gmail wannan email ɗin da ka saka baka taɓa buɗe Gmail da su ba, ya zama sabbi ne. In baka da su ma ka buɗe wasu guda biyu, sai ka zo ka saka su a wannan gurin. Ko kuma kafin ma ka fara register da application ɗin, ka tabbatar ka buɗe email guda biyu, wanda ɗaya da ka yi login da wannan, da ka yi login da shi a farko, sannan ɗayan kuma za ka saka shi a wancan gurin. Shi ma ɗayan sai ka saka shi a wancan gurin. Wannan shine bayani akan yadda abubuwan da ya kamata mutum ya yi a wannan update ɗin. So Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace. Waɗanda kuma daman ba su buɗa shi ba, dan sa link a description na wannan bidiyon, sai su ɗauka su je su yi register da shi, su taɓa link ɗin ya kai su Play Store, su soke shi, sannan kuma sai su yi login da email ɗin su wanda suka san ba su buɗe Gmail da shi ba. Sai ku zo ku yi wannan, sai su zo su yi wannan sai ta profile ɗin da komai domin reward ɗin su ya hau, sannan wanda suka gayyata ma a ba su reward ɗin. Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. So na manta, wanda suke son shiga group ɗinmu na YouTube, na Telegram da kuma WhatsApp, su duba a description na wannan bidiyo, na sa link guda biyu, sai su je su yi joining domin samun update akan lokaci da zarar mun ɗora. Na gode.